canji ba ka daga ta ma bayan nan da canji. Alo, Sani, daga nan wani na tambaya. Banda waƙoƙi akwai abin da ka daɗe kana zuwa gidan nan baka yi musu ba, wai wannan abin da kake kamar ka ta kai tafiya, ina roƙon Allah ya kawo min mai gida ofisa. Idan na ke dole ne